To jama'a assalamu alaikum. Da Allah idan kai sabo ne a wannan shafi namu to da Allah ka daure ka danna mana subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Yau zan yi mana bayani ne akan yadda za ka ɓoye number ka a cikin group ɗin WhatsApp saboda masu ɗaukar number su yi maka magana. Wani lokaci akwai manyan mutane waɗanda ba sa so a dame su ko kuma a dinga ɗaukar number su ana yi musu magana ta WhatsApp. Wannan ɗin yana damun su. To ga hanyar da za ka bi ka magance wannan matsalar. Za a sa ka a group amma kuma ba za a kalli number ka ba. Da fari za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, wannan shine WhatsApp ɗinmu. Za ka shigo gefen nan a sama ga wurin da aka danna ɗigo guda uku. Idan ka taɓa wannan ɗigo guda uku, za ka shiga cikin settings. Idan ya kawo ka nan wajen a sama ƙasa ga wurin da aka rubuta account. Idan ka shiga wurin da aka rubuta account ɗin nan, za ka taɓa number one an rubuta privacy. Idan ka shiga wurin privacy ɗin nan, za ka sako ƙasa ga wurin da aka rubuta last seen, profile photo, ga wurin da aka saka about. Sai ka shiga about ɗin nan. Idan ka shiga about ɗin nan, na farko an rubuta everyone, kowa zai iya ganin number ka. Sannan na biyu kuma my contact, iya nambobin da suke cikin wayarka su ne za su iya ganin number ka a cikin group. Sannan a ƙasa an rubuta nobody. Nobody yana nufin ba wanda zai kalli number ka a cikin group ba tare da ka maida ta everyone ko my contact ba. To sai ka shiga nobody ɗin nan. Idan ka shiga nobody, ka rufe duk wani wanda zai kalli number ka a cikin group. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, da Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.